Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa a daren jiya ne da misalin karfe 8 na dare dakarun rundunar jami'an wandar da zaman lafiya lomomi 777 na tuwandawa ne suka riga mu gidan gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare da ni Nushau Kadiji a cikin wannan shirin namu na hantsi na labaran nishadi. Kada ku manta ku sheke muna alamar subscribe, kana ku sheke muna ƙaramar sanarwa don ya kasance yau ne farkon zuwan ku wannan chat mu mai albarka ta Mashaƙiya TV domin samun damar sheke sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun sheke. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa a daren jiya ne da misalin karfe 8 na dare dakarun rundunar jami'an wanzar da zaman lafiya lomomi 777 na tuwandawa ne suka riga mu gidan gaskiya bayan karɓar wani muhimman bakuncin mai girma hanji a daidai babban gidansa da ke yankin jihar Tumbi ɗan Sumbanza ƙarƙashin rikon sarauniya Ulsa. Mai girma hanji ya bayyana wa manema labarai cewa ya yi ƙoƙarin ganin ya kawo wa waɗannan lamomin ɗautin gaggawa na tsawon wasu lokuta duk da cewa dai nan ne makomarsu, amma sarauniya Ulsa ta hana a faruwar hakan. A yayin ganawa da direbobin jirga-jirgar dakarun rundunar jami'an lamomi wato yawu ne suka tabbatar da cewa lafiya ƙalau suka sauke su a babban gidan Alhaji Hanji da ke makwabtaka da mareniya hanta. A yayin binciken gawawwakin an gano loma guda da gawarka an bata narke ba, amma ta samu munanan raunuka sama da rauni miliyan 999. Sarauniya Ulsa ta kira ga ƙungiyar lamomin tuwandawa da su rinka zuwa yankin Hakimi Hanji da wuri-wuri matuƙar suna son su jima a wajen cikin ƙoshin lafiya. A wani labari kuma za ku ji cewa jaruma tsamiya ta baiwa kunna a ya shawarar cewa ya yi hijira komawa dangin iyalan gidansu Maltina domin kare kansa daga mummunar azabar talakawa a faɗin yankin ƙaramar hukumar mulkin talaka da ke jihar Talauci babban birnin tarayyar Tsiya. Domin jin cikakken wannan labari ku ci gaba da biyan mu a cikin wannan shata mai albarka wato ta Mashaƙiya TV domin samun cigaban wannan labarin ta tsaye da misalin ƙarfe tuwandawa da miyar kuka.